halin da ake ciki especially a arewacin Najeriya wato abu ne wanda abun takaici, abu ne wanda ya nuna gazawar gwamnati, abu ne wanda ya nuna ma gwandama mulkin ma baya hannun arewa ya fi mana sauki akan halin da aka tsinci kai a ciki. Wato abun ya fara tun daga sama, daga shugaban kasa, daga su kansu manyan arewan, daga su kansu gwamnoni, da kuma da masu fada a jima gaba daya a ƙasa gaba daya. Wato munafurci ya yi yawa, al'umma munafurci ya yi yawa, especially waɗanda suke da kamar hanyoyi na samun wayansu abubuwa daga ko fadan gwamnatin tarayya ko kuma na jihohi, wanda suke da shi mutane duka sun yi shiru, ba a maso a yi magana, kuma dalilin wannan don saboda abu ne watakila wasifan bai shafe su ba, shi yasa. To amma in ka duba irin yadda abubuwan nan ya sake taɓarɓarewa, wanda kullum abin sake ɓaci yake yi ba gyaruwa yake yi ba, to sai ka rasa ma wani irin shugabanni ne ake da su a ƙasar nan, especially ma shugabannin arewa. Yau dai mun wayi gari gwamnatin tarayyar gaba daya yana ƙarƙashin ɗan arewa musulmi, sannan kusan dukkan manyan jami'an tsaro na ƙasar nan, in ka cire kamar su chief of defense staff ba, duk kusan strategic positions nan duka a 'yan arewa aka bawa. To kamar yadda waɗansu suke ba da analysis, suke so su kamar kare shugaban ƙasa Buhari daga irin laifukan da abubuwan yake faruwa, abu ne ya nuna cewa akwai munafurci. Su kawai abin da suke badawa shine ai shugaban ƙasa ya yi abin da zai yi, tunda mafi yawancin wanda aka naɗa su a matsayi 'yan arewa ne, wanda ya shafi tsaro da wanda bai shafi tsaro ba 'yan arewa ne, ya yi abin da ya kamata ya yi, sannan kishi ne ba daga wajenmu ba. Subhanallah, wannan abun wato abun takaici ne ka ji mutum yana ba da irin wannan analysis na hauka, na rashin tunani, na rashin kwakwalwa, na rashin hangen nesa. Ai akan a bawa mutane 100 'yan arewa appointment, ya zama cewa mutane 100 nan kuma mutanen banza ne, ba su san ma abin da suke yi ba, ba su da kishin arewa, wanda an ba mutum ɗaya wanda zai abin da ya kamata. Sannan kuma mutanen nan da ake magana cewa watakila ko ba su yi abin da ya dace ba, kamar su jami'an tsaro da wayansu abubuwa manya-manyan su, laifin waye kamata a duba a gani. Is it only enough a matsayinka na shugaba ka ɗauki matsayi ka bawa mutane ba tare da ka tabbatar da sun yi abu daidai ba, ko kuma kawai dai in ka riga ka ɗauka ka bayar shi kenan kai hakkinka kawai ya riga ya fita? Muna da shugaba ne wanda in ya ɗauki matsayi ya ɗauka ya bayar, ko da akwai korafi daga ainihin talakawa, daga ainihin wanda ake cutar da su, daga ainihin wanda abin ya shafe su, shi ba wannan yake dubawa ba, maslahan wayannan mutanen da suke position din nan yake dubawa, kar wannan ya yi losing position din shi. Sannan yau mun waye gari in mutum yana chief of army staff ne, ko chief of air staff ne, ko wani inspector general of police ne, kowa yana da ubangida a fadan gwamnati, wanda kawai propaganda din da ake amfani da media houses shine kawai a dinga karfafa mutumin nan, yanda duk wani abin da za a kawo ma shugaban kasa kawai sai dai a taka shi. Kuma unfortunately for them, wannan abun ana wasa ne da rayukan mutane, ana wasa ne da rayuwar mutane, wanda kusan kisan nan ba raguwa yake yi ba. Babu wani justification a matsayinka na shugaba da za ka ci gaba da rike mutane akan matsayin da suke, mutanen da an gwada su shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, ana na 5, mutanen nan sun gaza, sun kasa. To wai shin Najeriya nan tukuna, ko kuma hukumomin tsaro nan tukuna, wai mutum ɗaya ne kawai shikenan zai iya yi? Ana ganin cewa yanzu aka cire nan ba za a samu waɗansu wanda za su zo da basira na musamman da kuma kishin ƙasa wanda za su yi abin da ya kamata ba? To al'amarin ne wato ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.